Matsayin Niger a duniya. Me yasa kowace ƙasa take kishinmu? Kawai ƙasa ce a cikin taswirar Afirka ba? A'a, ita ce zuciyar Afirka, kuma matattarar duba duniya baki ɗaya. Ga bayani dalla-dalla kan dalilin da yasa Niger take da muhimmanci ta fuskar tarihi, labarin ƙasa, geography da kuma siyasar duniya. Matsayin Niger akan taswirar duniya, Center of the World. Idan ka duba taswirar duniya da kyau, Niger tana nan a tsakiya, tana haɗa Afirka ta Arewa, Maghreb, da kuma Afirka ta Kudu da Sahara, Sub-Saharan Africa. Wurin duba duniya. Masana da dama na ganin Niger a matsayin hasumiya, observation post. Duk wanda ke zaune a Niger yana da damar lura da duk abin da ke faruwa a yankin Sahel, tekun Mediterranean da kuma tekun Atlantic. Wannan ne yasa ake cewa dole ne ka tsaya a Niger idan kana son fahimtar inda duniya ta dosa. Tarihi da gadon kaka da kakanni. Tun zamanin duniya, Niger ta kasance mahaɗar kasuwanci ta hanyar hamada, Trans-Saharan Trade. Garuruwa irin su Agadez sun kasance cibiyoyin ilimi, addini da kasuwanci da suka haɗa duniya da gabas ta tsakiya da Turai. Wannan matsayi na mahaɗa yana nan har yau a cikin jininmu. Me yasa ƙasashen Turai da Amurka ke rububi? Kofar hijira. Niger ita ce babbar hanyar da ke haɗa mutanen Afirka da ƙasashen Turai. Wannan yasa kowace babbar ƙasa ke son kasancewa a nan don sarrafa wannan ƙwarara. Alkhairin da ke cikin wannan matsayi ga ƙasarmu. Duk da ƙalubalen da muke fuskanta, wannan matsayi yana da manyan fa'idodi ga Niger. Ikon tattaunawa, strategic leverage. Kasancewarmu a tsakiya yana ba mu ikon yin magana a saurara a duniya. Niger ba ƙasa ce da za a iya watsar da ita ba. Haɗin kan al'umma. Mun kasance ƙasa mai dauke da ƙabilu daban-daban amma masu zaman lafiya, ta hanyar aladar abokan wasa. Wannan zaman lafiyar shine babban makaminmu na ci gaba. Kasuwancin gaba. A nan gaba, Niger za ta iya zama babbar mahaɗar sufurin lantarki, bututun iskar gas pipeline, da layin dogo da zai haɗa Afirka baki ɗaya. Kammalawa. Niger ba ƙaramar ƙasa ba ce. Mu ne zuciyar da take bugawa don sauran sassan nahiyar su rayu. Idan muka fahimci girman darajar ƙasarmu da matsayin da Allah ya bamu a doron ƙasa, za mu san yadda za mu kare mutuncinmu da arzikinmu. Allah ya taimaki Niger ya kiyaye mana martabarmu.